amsa kira, Koguna ya amsa kira, dole mu karo damara, Koguna ya amsa kira, ba mu ta 'ya'yan tabara, Koguna ya amsa kira, dole mayaka su kara, Koguna ya amsa kira, alhaji kai ne kadara, Koguna ya amsa kira, ta rage masu bara, yawwa, goma she ta fitara, koguna sarkin damara ne, ya amsa kira, shi zai dafa wa mutane, ya amsa kira, koguna gata ga na zaune, ya amsa kira, koguna jarin sana'a ne, ya amsa kira, ta fitilar haske daka, Koguna ya amsa kira, za a ga turmi da daka, Koguna ya amsa kira, dole mu sanyo a daka, Koguna ya amsa kira, ba da mayankar baraka, Koguna ya amsa kira, mai hannun yin sadaka, mai halin miƙa duka, ba ka faɗa ko da magauci, ya amsa kira, ba ka ɓuya wa makwabci, ya amsa kira, koguna ɗan masu azanci, ya amsa kira, sai wani hasken fitila ce, ya amsa kira, AMC za mu daga, Koguna ya amsa kira, kan da'ukar ku raga, Koguna ya amsa kira, ni kuma murya na daga, Koguna ya amsa kira, dan sarki zo ka buga, Koguna ya amsa kira, ganga ta ka karkaraga, ka mai kalangu ya buga, yawwa, in ya kira za mu daga, ya amsa kira, kun makiya kar mu raga, ya amsa kira, yaya kan bi da daga, ya amsa kira, hanyar wasu za mu buga, ya amsa kira, sana sako masu kira, Koguna ya amsa kira, masu salo dan damara, Koguna ya amsa kira, sani fata sharaɗa, Koguna ya amsa kira, ga sani fata sharaɗa, Koguna ya amsa kira, ga sani fata sharaɗa, yawwa, kada uban masu kira, honorable Allah Hassan Dallani, amsa kira, balarabe inda bawa welcome, yawwa, hajiya Saratu muna gaishe ki, amsa kira, Rabi'u PA kai ma ka san, amsa kira, maza da mata ku tsaya, Koguna ya amsa kira, zan yi kira dan ku jiya, Koguna ya amsa kira, koguna yau ne da jiya, Koguna ya amsa kira, ya zo domin ya taya, Koguna ya amsa kira, AMC nan ya tsaya, APC nan ya tsaya, dan ku ji jirgin tafiya ne, ya amsa kira, koguna jigon jama'a ne, ya amsa kira, bai mata sana'a ne, ya amsa kira, maza baya san sa a zaune, ya amsa kira, koguna bai san rigima, Koguna ya amsa kira, dan haka zai so a gama, Koguna ya amsa kira, koguna baya hadama, Koguna ya amsa kira, bai da salo na handama, Koguna ya amsa kira, dan baya son fitina, baya kaunar magana, yawwa, za shi hidimta wa mutane, ya amsa kira, yawo masomin sana'a ne, ya amsa kira, ga matasa jigo ne, ya amsa kira, kun na kasassu ko kafa ne, ya amsa kira, ga mai uwa shi amfani, ya amsa kira, ga marar uba shi ummi ne, ya yawwa, amsa kira, ƙarshen wahalar mu, ya amsa kira, dawo farkon aniyar mu, ya amsa kira, ga masomin ɗamarar mu, ya amsa kira, shi zai dafa wa iyaye, ya amsa kira, manya yara da na goye, ya amsa kira, gare mu zai share hawaye, ya amsa kira, mata sun daina alaye, ya amsa kira, yayo mun bar shaye-shaye, ya amsa kira, zai zama jigo wa matasa, ya amsa kira, sai daga tutar jama'arsa, ya amsa kira, ko mun san aniyarsa, ya amsa kira, kawo mun san damararsa, ya amsa kira, mun san niyyarsa, ya amsa kira, yana da ƙaunar jama'arsa, ya amsa kira, yana da tausan jama'arsa, ya amsa kira, yana da kishin yankinsa a Kano municipal da gaske mun ɗauki na gaske, ya amsa kira, yawwa, koguna ya amsa kira, gaishe ku muke, honorable Alhaji Ali Dawo mai gida ƙara shiri a Kano municipal dukanmu kai mun ka rike gaba daya. Koguna ya amsa kira, gaishe ku muke, honorable Alhaji Ali Dawo mai gida ƙara shiri a Kano municipal dukan
dukan mu kai mun ka rike gaba daya. Koguna ya amsa kira. Yawwa. Taimaki auwal na wake gwarzon tafiya gaba daya. Koguna ya amsa kira. Iya ba ni hikima zan yaba alina mu jigon tafiya a tsintsiya. Koguna ya amsa kira. Iya kai salatu kamar adadi ga annabin nan da ka baiwa gaskiya. Koguna ya amsa kira. Iya sanya ashabun ka da sun ka mai biyayya suka bi shi kulliya. Koguna ya amsa kira. Iya ka katange honorable alhajin mu da ba shi kariya. Koguna ya amsa kira. Ya ba shi duka karfin iko ga waga mulki da ba shi juriya. Koguna ya amsa kira. Duka masu ja da shi rabu da kai suke faɗa don haka ba ruwan mu Allah da kare tsintsiya. Koguna ya amsa kira. Gaishe ka nike. Tun da gwanin mu da ushi za ya tsaya a takara. Koguna ya amsa kira. Honorable Alhaji Dawo shi ne na al'umma tun da ya amsa da kira. Koguna ya amsa kira. Iya al'ummar KMC Kano wato min sufur da ta kira. Koguna ya amsa kira. Iya inda musar asali shi ya zo da tasiri har yana dara. Koguna ya amsa kira. Iya al'ummar birni albishir nake mana mun daina fatara. Koguna ya amsa kira. Iya tun da jirgin tafiya ya zo ina jama'a duk muhallara. Ku fito al'umma maliya tun da yanzu ya balle babu gargada za ya tsayar da gaskiya. Koguna ya amsa kira. Gaishe ka nike. Abubakar MD jarumin maza. Koguna ya amsa kira. Abba Aliyu Abubakar in na faɗe ka aga kowa ya zo da marmaza. Koguna ya amsa kira. Sannan amanar Tinubu MDin REA Abba ka sha gaban maza. Koguna ya amsa kira. Masu Abuja Abba MD yayansu Alhaji da Ubara mu zo maza. Koguna ya amsa kira. A Kano municipal mun san Ali da Ushi zai zamto uban maza. Koguna ya amsa kira. Masu tausayi 'yan asalin gida na alƙalanci ku zo maza. Koguna ya amsa kira a Kano municipal birni za mu sha ruwa don mun ɗauna gaskiya. Koguna ya amsa kira. Ga shatan kogunan ƙasar Hausa. Koguna ya amsa kira. Gaishe ka muke. Honorable Alhaji Ali Dawo mai gida ƙara shiri. A Kano municipal dukan mu kai mun ka rike gaba daya. Koguna ya amsa kira. Gaishe ka muke. Honorable Alhaji Ali Dawo mai gida ƙara shiri. A Kano municipal dukan mu kai mun ka rike gaba da ku koguna ya amsa kira. Gwarzon zakara. Honorable Alhaji Ali Dawo yau a APC yake. A Kano municipal dukan mu kai mun ka rike gaba daya. Koguna